Sashen al'amuran yau da kullum daga nan Aminci Rediyo domin ci gaban al'umma ke gabatar da idon mikiya. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa wata mata mai juna biyu ta faɗa halin tsaka mai wuya a daidai lokacin da ake gudanar da yajin aiki a faɗin ƙasa baki ɗaya. Wayyo Allah. Sai ga wani mai lafiya ya taho da wata tana naƙuda ba ta da lafiya. Sai kenan sai yake cewa dan Allah da annabi likitan a taimaka a bakin hanya aike ce dan Allah da annabi raka ta gurin likita. Wasu gungun matasa da suke wani jami'in yan bijilanci ran gwangwan sun gurfana a gaban kuleman ta sabo. Turkashi. Masu magana kan ce kowa da kiwon da ya karɓe shi. Wai makocin mai akuya ya sai kura, shi kuma wani matashi ya mai da halittarsa ta koma ta kare. Tur da aikin kawai. Da yake take Alhamis, muna nan tafe da shafin nan namu na sanadin aure.